Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Usaini Tufak Makeoff. A yau ina tare da Khuzaifa Aminu. Business consultant ne, research consultant ne, haka kazalika educational consultant ne. Wanda ya kawo mana ziyara a Arewa24. Amma fa kafin ya shiga studio a hira da shi sai ya ratso ta ofis ɗina na gyara masa fuskarsa. Khuzaifa Aminu, welcome to Arewa24. Arewa24 ta kushe, Arewa24 ta muci.